Dan Makurundu Foundation farin shiri ne, manufarsu taimakon mabukata da ma marayu. Makurundu Foundation Farin shiri ne, Dan Makurundu Foundation farin shiri ne, Allah ka kara ba mu attention. farin shiri ne, Aikin su taimakon mabukata da ma marayu. Dan Makurundu Foundation farin shiri ne. Aikin su taimakon mabukata da ma marayu. Dan Makurundu Foundation farin shiri ne, manufarsu taimakon mabukata da ma marayu. Nace Dan Makurundu Foundation farin shiri ne, manufar su taimakon mabukata da ma marayu. Dan Makurundu Foundation Farin shiri ne. manufarsu taimakon mabukata da ma marayu. Ci farko da rabbana zan fara Ubangiji na, Allah ka taimake ni tabara. Dan Makurundu Tana tashi gunka ne nika yowa, ya tabara kaɗan ba su mi garan da dabara. Dan Makurundu Wasu baituka nake zanawa ka yassare mi, ina gama ta yarda na rera. Dan Makurundu Ƙungiyar talaka zai yi wa waka. Dan Makurundu ku ji manufar su tare da aikin da suke yi. Dan Makurundu Foundation Farin shiri ne. manufarsu taimakon mabukata da ma marayu. Allah ka ƙara ninka salati ga shugabana, baba gurin su fadin mazara. Dan Makurundu Tsira isar ka har da aminci da dawa annabi gatan wanda ba shi gadara. Dan Makurundu Sa alihi a sada sahabban abin yabona, kwaso su Allah ya yi dabara. Dan Makurundu Da Fadima a sa Hassan da Husaini ke sharifai, inda kuna wuri ba wani wanda an masoyi. Dan Makurundu Foundation farin shiri ne, manufarsu taimakon mabukata da ma marayu. To al'ummar jihar Kebbi mata maza gaba ɗaya tun fare dai salamu alaikum. Dan Makurundu Kuɗan ban aro na tayin ina da ɗan bayani inda zane yo gare ku. Dan Makurundu Akwai wata ƙungiya a jega wacce ke da kyawo na manufa gare ku. Dan Makurundu Dan Makurundu Foundation fata ɗai ne na taimakon marashi da ma marayi. Dan Makurundu Foundation Farin shiri ne. manufarsu taimakon mabukata da ma marayu. Wata ƙungiya da ke nan ga ana kiranta Dan Makurundu Foundation. Dan Makurundu Sabon kuɗi Sama'ila Ubangidanmu shi ne ya kirkiro da wannan reshin. Dan Makurundu Sannan ya zakulo da matasa su zanta yashi idan ƙungiyar ta samu attention. Dan Makurundu Wannan ƙungiya tsare ta tabara, Ubangidanta ka ƙara bashi iko ya yi duk abin da zai yi. Dan Makurundu Foundation farin shiri ne, manufarsu taimakon mabukata da ma marayu. Manufar ta taimakon al'umma da shi take so a santa babu wata jayayya. Dan Makurundu In mutum ya zayyana da bukata a taimaka mai, sannan a tausaya wa maraya. Dan Makurundu Makarantu suna zuwa a ziyara a taimaka musu domin suna da kyawun niyya. Dan Makurundu Kuma ba ta karkashin jam'iyya, ko ce ta aikin kawai sunai dan Allah kawai suke yi. Dan Makurundu Foundation manufarsu taimakon mabukata da ma marayu. Alkhairin garin je gana na gaida mai gidana sabon kuɗi Haji Sama'ila. Dan Makurundu Mai zuciyar rabon alkhairi yana da kirki munan gare mu baka da illa. Dan Makurundu Ya yarda shi a samu a raba a sabon kuɗi, ya rabbana ya karo daula. Dan Makurundu Ga
gaisuwa ga wannan SA dan Makurundun dukiyar da ke famar shi ba marayi. Dan Makurundu Foundation farin shiri ne, manufar su taimakon mabukata da ma marayu. Kwanaki a yanda labari ya ishe ni mata 3,000 ya baiwa jari. Dan Makurundu 10,000 kowace mace an bata ita inda ta biyo abin bisa tsari. Dan Makurundu A yanzu ma shirin da ake yi rabo na shinkafa yanzu shi ake kan tsari. Dan Makurundu Kuma za a baiwa kowa sabon in ka cike fon ka biyo abin bisa tsari ba ka zai yi. Dan Makurundu Foundation manufar su taimakon mabukata da ma marayu. Magana ta baya zan maimaita ku tabbata mai ni ba ni komawa ke juya. Dan Makurundu Dan zato nake a haihu a koda yaushe ga mahassada na ɗan kashi kunya. Dan Makurundu Yanzu na yi mai gidan kashi kunya ɗan Makurundun da ni da wani babu sanayya. Dan Makurundu Sama'ila garkuwa ga talaka ɗan Makurundun Allah ya ƙara jan zamani ban masoyi. Dan Makurundu Foundation farin shiri ne, manufar su taimakon mabukata da ma marayu. Ƙungiyar tana zuwa asibiti ta kai ziyara majinyata a ba su karama. Dan Makurundu Gidan yare ma suna zagawa fitar da mai laifi wanda bai cutar al'umma. Dan Makurundu Akwai taimako na gyaran hanya cikin shirinsu don al'umma su samu salama. Dan Makurundu Sama'ila rabbana ya biya ka ya ja da kwanan ka sannan ya kare ka da sharrukan maki. Dan Makurundu Foundation farin shiri ne, manufar su taimakon mabukata da ma marayu. Sannan suna zuwa ƙauyuka don tallafa musu khairi na ƙungiyar ga su samu. Dan Makurundu Kuma babu jam'iyyar da ake wa wanga aiki dan Allahu ne kawai suka bamu. Dan Makurundu Dudduki yanzu ke kalayi an ba su fam ranar rabo ta baraka kai mu. Dan Makurundu Wannan mutum yi mai addu'a dan Makurundun Allah ya ja da kwanan ka mu je faɗin masoyi. Dan Makurundu Foundation farin shiri ne, manufar su taimakon mabukata da ma marayu. Citukur a sa ta bayan ciya mara bana dai ya ƙara tsarkake maka niyya. Dan Makurundu Baban Abubakar Siddiqu tukur a sa ta da mu da kai fa ba jayayya. Dan Makurundu Ga yaya hanzanan dilali baban Nusaiba Allah ya ja da kwana yaya. Dan Makurundu Dan mina yana cikin baitoka Abubakar Allah dai ya kara nisan kwana barin masoyi. Dan Makurundu Foundation farin shiri ne, manufar su taimakon mabukata da ma marayu. Wace na fara saki umarni da Dan Makurundu uwa ne Allah bar soyayya. Dan Makurundu Dau zai faɗa ga Abdullahi Dan Makurundu sakatare general nan namu. Dan Makurundu Barhama bai rufe muna layi. Dan Makurundu Financial secretary namu. Dan Makurundu Magana fisa baiwar Allah. Dan Makurundu Cinefisa gaida umarlida. Dan Makurundu Yusuf Atta yana kan aikin. Dan Makurundu Ordinary sakatare namu. Dan Makurundu Gana Bil Sanusi nan na Madina. Dan Makurundu Na gaida walfiya darakta. Dan Makurundu Halliru garba ga afiyaro. Dan Makurundu Baba ga tima bawan Allah. Dan Makurundu Malam Mansur yana kan aikin. Dan Makurundu Yawa ce mu durkusa mu gaida imamu. Dan Makurundu Ga mai
gidan mulati bai Dan Makurundu, dalli mun amidiya wannan Dan Makurundu, ce na mariya cika musu aiki Dan Makurundu, ku yan kwamedi faga uganku Dan Makurundu, ga mai gidanmu nan sulkwayo Dan Makurundu, ya Allah ya ja da kwanan maya Dan Makurundu, da isa bala muna gaishe ka Dan Makurundu, yawa na gaida mai gida na umu Dan Makurundu, aminu ayaro gaishe Dan ka Makurundu Foundation farin shiri ne. Manufar su taimakon mabukata da ma marayu. dan Makurundu Foundation farin shiri ne aikin su taimakon mabukata da marayu Dan Makurundu Foundation farin shiri ne. Manufar su taimakon mabukata da ma marayu. nace dan Makurundu Foundation farin shiri ne manufar su taimakon mabukata da marayu Marayu. Mix, Jajo on the mix.